dukkanmu nan babu ɗaya daga cikin mu face yana da mata hudu, mata guda hudu, ko kayi aure ko baka yi aure ba, ko matanka biyu ne ko matarka ɗaya ce, in dai yau ka balaga ma ko baka yi aure ba, ka mutu ne kana raye, matanka guda hudu ne. Wannan mata guda hudu din, guda uku kana son su ba sa son ka, kana kyautata musu suna cutar da kai. Akwai mace guda ɗaya kuma ka tsane ta, ka bata wahala, ka takura ta a zaman aure din, ba ka kyautata mata, babu ci babu sha, ba wajen kwanciya, sai zagi sai ashar sai walakanci, ka karya mata baya, ka taba mata nan, ka cire mata kafa, ka yi mata duk rashin mutunci, amma wala ita kuma tana son ka, tana kaunar ka. Wa'anne ne matan nan guda hudu? Ku biyo ni mu ji. An ruwaito a cikin sarakunan mu na yan baya akwai wani mutumi da yake da mata hudu, sarkin nan, amma wannan sarkin an ba da labarinsa ne domin kowa a tunatar da shi yana da wannan mata guda hudu din. Matarsa ta farko yana sonta, son da balarabe yake cewa hubban jununiyan yakadu yatiru minhu aqlu, dan bala'in sonta, so ne na hauka wanda hankalinsa ma yana fita saboda kaunarta. Kowa yana da wannan matar, kowa yana da ita. Ta biyu, matarsa ta biyu, kun ji ta farko aiko? Mata ce yana sonta har hankalinsa yana fita saboda sonta, yana zama bashi da hankali. Wannan ita ce ta daya. Mata ta biyu, yana sonta so mai yawa amma bai kai yadda yake son mata ta daya ba. Mata ta uku, yana sonta fiye da yadda ake tsammani, amma shi matsalansa da ita yana tsoro za ta koma hannun wasu mazajen. Shine damuwansa, yana sonta amma dan son abin da yasa har ya kai ta na uku saboda za ta iya barin sa ma ta tafi wajen wasu mazaje. Wannan ita ce mata ta uku. To sai mata ta hudu. Wannan mata ta hudu din baya sonta, baya kula da ita, bai damu da al'amarinta ba, yana walakanta ta, baya girmama ta, ƴan uwanta baya kai musu ziyara, yana walakanta ta, daga bakaken maganganu sai rashin kula, ta biyo shi daki ya bar mata dakin, tana so su yi hira tare su lallaba, amma baya kaunanta, ba sa shiri. Ana cikin haka sai rashin lafiya ya kama wannan sarki din, kamar kai ma ya kama ka rashin lafiya din. Wannan sarki ya tabbatar lalle zai mutu, sai ya kira matarsa ta farko, sai ya ce, kin san ina son ki, matso kusa da ni, kin san ina son ki, kuma ga ajali na ya zo, yau din nan ina ga zan mutu, don Allah za ki tafi kabari tare da ni, za ki raka ni kabari? Ta ce, sam, ba abin da ya haɗa da kabari, ka yi tafiyarka, layinka daban, layina daban, la ilaha illallah. Ku gafa ita ce muka ce son da yake hatta ya kada ya tsiru aqlu, hankalinsa yana ɓata saboda sonta. Ta ce, ba ni ba kai, kama gabanka. Sai ya ce, ki tuna son da na miki, ki tuna yadda rayuwata na miƙa danke. Sai ta ce, don Allah ka yi haƙuri, ina neman uzirinka, kamin uziri, Allah ya baka sa'a ya tafi kiyama ka kyale ni kam. Ta nemi uzuri, ta ce wallahi ba zan iya bin ka ba. Ransa ya ɓaci har magagin mutuwa ya zo masa wuya saboda ɓacin ranta, abin da ta masa, ashe yadda son da yake nan, ashe so ne na banza. Ya ce to ai haka ne, akwai mata ta biyu, bari in tafi ta biyu, wanda yake nuna mai mace ɗaya matsala ne, yanzu da ita ɗaya ce ba za ka nemi ta biyu ba. Sai ya ce ina ta biyu, yaki. Ya ce kin tuna son da nake miki, kin tuna kauna da nake miki, gashi zan mutu yanzu, ki zo mu tafi kabari tare mana, in samu abokin hira. Ta ce Allah ya baka sa'a, Allah ke, duk son da nake miki. Ta ce anan ne kake so, can kan ba za mu haɗu a wannan soyayya ba, ita tafiyanka. Sai mata ta uku, ina kike? Ta ce zo. Kar ku manta mata ta uku ita ce wacce tsoron da yake mata shine za ta iya zuwa ina, za ta iya komawa wajen wasu mazajen, za ta iya komawa wajen wasu, za ta iya guduwa masa tafi wajen wasu a duniya din ma. Wannan shine matsalansa da ita. Ya ce to ki tuna fa ina son ki, ga matsala ga kaza, ga shi yau zan tafi kiyama, yanzu ya za a yi? Allahu akbar. Sai ta ce ba ni ba kai, Allah ya baka sa'a, tafi kabarinka ka kyale ni. Shikenan ya kira mata ta hudu, yana kiranta, sai yake cewa don Allah na zo ki nemi hakuri ne, nemi afuwarki, ina so ki yafe mini, na cutar da ke, na walakanta ki, ban kyauta miki ba, kiga irin yadda muka yi zama, bana kula da ke.
yanzu ya za a yi, gashi zan tafi kabari, ko kya raka ni? ta ce a shirye nake zan tafi kabari tare da kai. Dukkanmu mata ta hudu din nan, dukkanmu haka take bin mu, tana so za ta tafi kabari tare da mu, amma ba mu damu da al'amarinta ba, muna watsar da al'amarinta, muna walakanta ta. Ta ce zan tafi tare da kai, zan raka ka kabari, na maka uzuri, kyamata da kake, rashin sona da kake yi, baka san daraja ta bace, mu tafi kabari tare da kai. Ta dauke shi, ta tafi da shi kabari, ta ci gaba da zama da shi, amma zaman kala biyu ne. Shine wanda zamu tattauna akai a wannan mimbari mai albarka. Wai waɗannan matan, waɗanne ne matan ne kan guda hudu din nan? Mata ta ɗaya ita ce sha'awarka ta duniya, abubuwa na sha'awa na duniya, biyan bukatunka, son zuciyarka, abinda kawai shi yake burge ka koda baya burge Allah. Wannan ita ce mata ta farko. Ranan da ka zo zaka mutu, da zaka kira sha'awarka da jin daɗinka, wallahi ba shi da amfani, ba ka ma jinsa a lokacin, kuma wallahi ba zai bi ka kabari ba. Ka gama sabawa Allah da shi, ka gama holewa da shi, ka ki ka bautawa Allah da shi, amma ba zai bi ka kabari ba. Wannan ita ce mata ta farko. Ka so ta, amma ranar rabuwa kuma za ta maka walakanci. Mata ta biyu ita ce abokanai da iyaye da mata da ƴan uwa da babanka da mamarka da ɗanka da matarka da dukkan wasu ƴan uwanka na jini da abokananka. Ranar da ka zo mutuwa, kowa kama gabansa zai yi. Duk ƙauna da kuke, ba wanda aka taɓa jin labari dan san da ɗansa yake ko babansa yake masa koma masa an binne su tare da kabari, wallahi ba za ta zo ba. Ita ce mata ta biyu. Ba wanda, kai kada za ka tafi. Sai mata ta uku. Kar ku manta na faɗa, mata ta uku ita ce wacce dama yana tsoro za ta iya komawa wajen wasu. Ita ce dukiyarka. Ga son sa kake, amma kuma ka san za ta koma wajen wasu. Ranan da ka mutu, duk abin da ka bari banda wanda ka ajiye wa Allah, ka gina masallaci, ka gina kaza, aka yi aikin alkhairi da dukiyar, aka yi kaza, wallahi tallahi ba wanda za a je abin da shi da dukiyarsa. To sai a kawo ta ita ma haka. Kana kallo, motoci ne, gidaje ne, mai kabari, dukka wallahi haka za ka tafi ka bar su, ba wanda zai kula ka. To sai mata ta hudu. Wannan mata ta hudu din ita ce wacce kake walakanta ta. Ita ce ayyukanka na gari. Sallarka, kai kowa ya san yadda ake sallah. Kana sallah kana tuna kasuwa, kana walakanta wannan matar. Zakka, wani sai ya ƙara wata 7 wata 8 sai ya jijjiwa azuzuka da kyar za a fito a bada zakka. Azumi, da ya ake azumi din, yana gani saura minti 10 a kira sallah, yana cin abinci, yana azumi, yana kalle-kalle, yana azumi, yana barna. Duk ayyukanmu na alkhairi, makwabci yana cikin wahala, baka taimakonsa. Kai kuɗinka baka taimaka ba, wanda ka san yana da kuɗin zai taimaka ma, ba za ka kira shi ka nuna masa aikin alkhairi kai ba. To wannan ita ce mata ta hudu. Duk mun walakanta ta, mun kwakwale ta, mun jijji mata ciwo, ba ma yin yadda ya dace a kanta. Amma idan ka zo mutuwa ka ce ki haƙuri, za mu tafi da ke, to dama dole za ta raka ka, da ita za ka tafi kabari. In wannan matar ka kyautata mata, ka tsaya ka yi mata aikin kwarai, aikinka ya yi kyau, to wannan shine kaɗai zai amfani ka ran tashin alkiyama. Idan ka walakanta ta, to nan kuma wallahi ka shiga bala'i. Shi yasa sayyidina Ali a cikin diwanin sa yake cewa, annafsu tafki ala dunya wa qad alimat inna salamata fiha tarku ma fiha. Ita duniya shirme ce, wallahi zaman lafiyanka ka watsar da abin da ke cikin duniyan nan, ka tsaya ka nemi lahira. La dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha. Wallahi babu wani gida ga mutum bayan mutuwa da zai zauna shi, illa allati kana qabla al mauti baniha, sai dai gidan da kafin ka mutu ka gina shi. Lahirarka wallahi ba ta da wani amfani in baka yi aiki a duniyan nan, bal yabluwakum ayyukum ahsana amala. Babu wani la wala duk wani abu da ka sani babu. Wala tahina manas, babu wani mafuda, ba tuba, babu kaza lokacin mutuwarka. Haka in ka tafi gaban Allah baka yi aikin kwarai ba. Shine sayyidina Ali yake cewa ita wannan duniya din, fa in banaha bi khairin taba maskanuha. Wallahi in ka gina duniyarka da alkhairi, ya zama na aikin sallah, zakka, sake fiska, kyautatawa mutane, zama da mutane lafiya, kula da ibadarka, rashin hayaniya,